taron malamai, shi dai wannan jam'iyyar, wannan ɗan takarar ubangidan shi. Yanzu ka duba yadda siyasar mu ta dawo. Yanzu a gida ɗaya sai a ce 'yan gidan wani, a rarrabu kowa da ubangidan shi mai gidansa. Mutumin da shi ne a gaban goshinka, idan aka yi maka tambaya me za ka ce game da wannan mutumin, sai ya faɗi ɗan takararsa, sawa'un ya ci ko ya faɗi. Hakanan ɗan kasuwa sai ya faɗi manyan 'yan kasuwa. Idan wanda shi kuma 'yan damba ne, nashi gwanayen sai ya faɗi 'yan dambe. Idan 'yan wrestling ne gwanayensa sai ya faɗi 'yan wrestling. Idan gine-gine ne a gabansa sai ya faɗi wato wani magini. Idan matasa ne 'yan celebrate, haka ake cewa ko? Celebrity ko? Sai ya kira wani ɗan gayu ko wani ɗan daudu ko wani mawaƙi, wani mai tashe a kabari, sai ya gaya musu shi. A kabari ka kira sunan wani, kuma karka manta mala'ikan da me ya zo. Ma'ana ko ba a fassara maka ba, in dai baka ba da amsar da ake bukata ba, me zai maka? Wallahi buga maka ita zai.